Why wonder? Kada in sake ganinka a bakin garkatan ta kaji ko zaka ba kurin nan ko sai na dauki mataki a kanka Sira eh baba na ji a miki irin waɗannan tarkacen tsiyar da ɗan iska wanda ba su san mutuncin kansu ba ballan da za su san na wani ki daina ba su fuska insha Allah insha Allah